Bismillahirrahmanirrahim. Sallama ga dukkan wanda ke jin Hausa. Allah ya yarda bi iznillah wannan bidiyo zan koyar da yadda za ka yi aiki da strategy na SMC strategy a forex market. Na wannan introduction ne na bidiyon saboda ina tunanin wannan ne bidiyo na farko da zan fara yi akan SMC strategy a forex. To duk wanda yake trade gaskiya wannan bidiyo ba na beginners bane, ba na beginners forex traders bane, saboda inda ya kai beginners ne gaskiya sai ka koyo beginning trading sai ka zo ka koyi wannan strategy ne kawai zan koyar ba wai beginners traders ba. to in Allah yadda inda za ku bibiye ni, inda mutum zai bibiye ni, in Allah yadda mutum zai samu abin da yake so bi izinin Allah kamar yadda mu ma dai muka samu. Na to da fari dai smart money concept muna aiki da shi, strategy ne wanda gaskiya a iya bincike na da na yi bincike, na je na yi bincike yana aiki since 1970 gaskiya ni dai yanda na je na yi bincike na. To kuma gaskiya a dai trade mutane da yawa yanda na yi bincike an fi aiki da SMC strategy, sai dai yadda mutane wasu suke amfani da shi gaskiya ba yanda ake asalin amfani da shi suke amfani da shi ba. don Allah ya dai za mu yi bayani akan me ya kamata kai, ya za ka yi. Na da fari dai SMC smart money concept shi ne SMC, sunansa smart money concept, shi SMC kenan. To muna da abin da ake kira boss, shine BOS. Na gashi nan, sorry, BOS muna da boss shine wannan. Na yanzu bari yi bayani akan shi. Boss break of structure, ma'anan break of structure a cikin SMC strategy shine market continuation of the market. duk sanda ka samu break of structure idan ana buying ne, idan market tana off trend ne, to a koda yaushe kana still neman buying ne a trade inda an samu break of structure. don Allah yadda zan yi bidiyo akan break of structure, ya za ka yi identification din shi, ya za ka gane break of structure, kuma a daidai ina ne za ka yi trade da dai sauransu. Na break of structure yana da matukar amfani a SMC strategy, yana da amfani sosai. Na abu na biyu shine change of characters. Shi kuma change of characters gashi nan wannan, yawa wannan shine chalk, change of characters kenan, muna kiran shi da chalk. zaka ga a chart wani ya zana chalk din nan, to shine change of characters, canjin halin kasuwa kenan. kamar yanzu ana lower low high, ana buying to duk sanda aka samu aka yi breaking din previous low na boss kenan, na break of structure, aka yi breaking din shi, aka yi closing din shi, to shine an samu chalk, an samu canjin halin kasuwa. to za a fara kallon selling, kasuwa za ta fara dropping down, to shine change of character. duk sanda aka same shi to kasuwa ana kyauta zaton ta canja hali, amma still dai koda an same shi wani zubin akan samu chalk guda biyu. kamar yanzu ana samu ya canja hali, in ta gada ma za ta iya ƙara canja hali a cigaba da bayi. to duk za mu nuna yadda za ka iya gano wa'annan abubuwan in Allah yadda a wasu bidiyoyi masu zuwa in Allah yadda. Na to sai abu na uku shine order block. dama dai kana trading zaka ji ana faɗan order block. to order block kowa da yanda yake trade, amma mu a smart money concept yanda aka samu break of structure, to
sannan za mu yi identification din wasu liquidities namu. In muka yi identification din shi sai mu cire order block inda muke tunanin za mu yi, in ma buying ne in selling ne, in ma buying ne in ma selling ne za mu yi. A duk structure akwai order blocks ɗin da suke amfani, akwai wanda ba sa da amfani. In Allah yadda shi ma dai duka za mu yi bayani yadda mutum zai gane komai da komai. Order block wanne ne yake da aiki, wanne ne kuma baya aiki, ta yaya ka gane wanda ya kamata ka ɗauka da wanda bai kamata ka ɗauka ba. Saboda in aka samu break of structure wataran akan samu order block sun fi 5, wataran 6, wataran 3, wataran ma ba za ka ga ko ɗaya ba. To akwai heading order block wanda a ɓoye yake, shi an yi heading ɗin shi ne ba kowa yake iya ganin shi ba. To duk za mu nuna ma mutane in Allah yadda inda za ka gano heading order block wanda aka yi heading ɗin shi, amma kuma ba a yi heading ba ga sunan da yawa, yadda za ka zaɓi waɗanda su ne kaɗai suke aiki a smart money concept. Na sai kuma abu na uku shine order follow. Na shi ma order follow din nan kamar dai a ce yanda ake yin market tana lower low high lower low high, to sai a samu kawai an samu off trend ne, an samu kaga lower high au higher high higher low higher high higher low higher higher low. To sai kana ce za ka ga duk order block din da ka cire ma kowane structure kusan yana mitigated din ɗayan, aka samu order follow dai wanda ya yi rangin ya tafi. In Allah da shi ma dai da za a yi wannan a kan shi. Na sai abu na uku institution funding candle. Gashi na institution funding candle shi ma dai akwai bayani a kan shin Allah da duka zan yi bayani a in upcoming wasu videos waɗanda duka zan yi bi izinillah. Na sai kuma abu na hudu, sai abu da na gaba shine fair value gap. Fair value gap in mutum yana using ICT da yawa sun san me fair value gap, amma mu da yake za mu iya kiran shi fair value gap, za mu iya kiran shi imbalances. To shi ma yana da matukar amfani saboda wata rana market takan iya tsayawa a fair value gap ta juya, wata rana ta ƙara su order block. Shine fair value gap yana nufin da ya kusan imbalances. To duka shi ma za mu yi bayani a kan shi, me shi ya zai ka gane kasuwa anan za ta juya a kan shi ba ita je order block ba. In Allah da duka za mu yi bayani a kan shi. Sai abu na gaba gashi nan infection flat action. To shi ma dai duk za mu yi bayani a kan shi, amma shi sai mun je chat. In Allah da za mu yi bidiyoyi a kan su bi izinillah. Na sai abu na gaba shine imbalance din. Imbalance din nan kusan ɗaya yake da fair value gap, kowai canjin suna ne amma kusan ɗaya ne. Yanda na yi bayani a fair value gap imbalance kenan, wataran kasuwa ta kan zo wajen imbalance ta juya, wataran kuma sai ta ƙara sa order block za ta juya. To shi ma kusan duk ɗaya ne da fair value gap da kuma imbalance. In Allah yadda duk za mu yi bayani a kan, saboda a imbalance din ma akwai wanda ba imbalance ba ne na gaskiya, akwai wanda shine asalin imbalance, real imbalance. To duka za mu yi bayani a kan shin Allah yadda. Na sai abu na gaba shine POI. POI da kuma kusan order block, za ka ga wani zai sa POI wani ya sa order block. To POI price of interest. Na farashin sha'awa kenan, gurin sha'awan siyarwa ko kuma siya. Shine price of interest, kamar gurin da za ka iya siya da siyarwa dai shi price of interest ne. Na kusan ɗaya yake da order block, amma za mu gaya muku me bambancin order block da kuma price of interest. Sai kuma gashi nan area of interest, shi ma dai kusan da suna ɗaya ne. Na sai kuma SNT. Na SNT trap, smart money traps kenan, waɗanda za su ce su smart money concept ne suna trading, amma kuma akwai trap din smart money concept wanda ba kowa ya san trap din ba. To wasu suna trading a trap, yasa za ka ga suna losing sosai, suna losing a kasuwa ba wanda ya sai ce ba zai losing ba, amma za ka ga wasu suna trade a trap, a tarko kenan, smart money trap. Akwai tarko. Allah ya da shi ma da za mu nuna ya ake gano tarko inda mutum zai guje ma hadarin smart money trap ko kuma hadarin trap dai wanda zai cutar da shi a cikin ciniki. In Allah ya yarda. Sai kuma abu na gaba shine gashi nan Hega time frame, kaman weekly time frame, daily time frame, H4 H1
kowa ya san me higher time frame. Na sai kuma abu na gaba shine lower time frame, shine kamar 1 minute, 5 minutes, 15 minutes duk lower time frame ne. To wannan ma dai mutum da yawa sani za mu gaya muku me amfanin lower time frame da big time frame a strategy smart money concept. Na'am, sai abu na gaba shine inducement. Na'am, gashi nan wannan inducement IDM kenan. Zaka ga mutum ya sa kamar IDM a cikin shi, to yana nufin inducement kamar guri ne wanda ba wai mutum ya kamata ya trade ba, to AI inducing ɗinka ka shiga trade. Ana inducing ɗin mutane a gurin, sai yasa zaka ga a daidai gurin market kamar in kana neman selling ne, to in zaka ga gurin ta dan fara selling ta gangaro sai ta koma ta fasa kawai ta buga stop loss ɗinka, to wannan gurin inducement ne. To yana da matukar amfani in dai ba a yi swifting inducement ba, gaskiya ni ba na ma trade. Ina trade ne kawai idan an yi swifting inducement ko kuma liquidity gaskiya, to saboda yana da matukar amfani a cikin smart money concept inducement. Sai abu na gaba shine gashi nan equal high. Na shi ma in muka je chat za mu ga me equal high. Na ga ɗayan nan shi ma equal low, in Allah da shi ma dai za mu ga me shi. Na sai kuma gashi nan SNR shine supply and support and resistance. Yawa kowa kusan ya san support and resistance point. Na sai abu na gaba shine demand to supply, kamar a ce support to resistance point, ka gane kamar a ce demand ya dawo supply, to irin abin shine wannan demand to supply. Na sai kuma na gaba supply to demand, shi ma daidai za mu yi bayani akan shi me supply to demand. Na Allah yadda inda za ka bibiya za ka samu cikakken bayani akan shi. Na sai abu na gaba shine engineering liquidity. Engineering liquidity yana da matukar amfani saboda akan yi trade a gurin, mukan dan yi trade ba dole bane sai an karasa order block. Ka tsaya kana tunanin za a karasa wobin ka, to market ba za ta karasa ba, inda za ka ɗauko trade kai selling ko kai buying sai ta tsaya ta sweeping din engineering liquidity, to sai ya shiga trade kawai baka riga da kai ka shiga ba, kawai an riga da an barka shikenan kai ka tsaya kana jiran wannan. Don Allah da za mu nuna yadda ake shiga engineering liquidity, shi ma yana da matukar amfani. Na sai abu na gaba buy side liquidity. Buy side liquidity shi ma yana da amfani saboda kaman a support ne ko a resistance point, inda za ka yi buying ko selling, da ka zo ka yi buying sai a yi sweeping ɗinku, week ne kawai zai fita. In aka yi sweeping ɗinku sai a dawo a wuce, sai ka ga an yi sweeping ɗinka an dawo sai ka ce manipulation, to buy side liquidity, to anan ma mutum zai iya trade. In aka yi sweeping ɗin mutane, to market ta samu liquidity, a sannan mutum zai iya shiga trade in Allah ya yarda. Sai abu na gaba shi ma sell side liquidity, kamar sellers ne a yi sweeping ɗinsu, kawai ya zama week ne ya yi sweeping ɗinsu sai kuma a dawo a tafi inda suke tunani, to shine sell side liquidity. Na sai kuma trend line. Na kowa ya san trend line. Yawa na sai na gaba shine previous day high, kamar a day din, to previous day high, high din market din na day din, shi ma yana da amfani saboda kun san market din ma season ne, akwai London akwai kuma New York, dama su ne suka fi karfi. Na sai kuma Tokyo da kuma Sydney din nan, amma wa'annan ne dama suka fi karfi, London da kuma New York. Sai kuma previous day low. Na ɗaya yake da wancan, wannan kuma high, wannan low. Na sai abu na gaba shine previous week high, kamar tsinke previous week high, tsinke kenan, tsinken zaren candle kenan high din shi. Na sai kuma zaren candle low din shi previous week low kenan, week din low din na previous week low. Na shi ma dai duk za mu yi bayani a kan shi. Na sai heck of the day, heck of the day. Na sai kuma low of the day. Na sai kuma sign of stroke, sai kuma sign of weakness. Na duk za mu yi bayani akan wa'annan abubuwa izinin Allah a hankali a hankali.
don zai ɗauki mutum lokaci da yawa na kafin ya fahimci kowane abu daga ciki, saboda kowanne ba wai ƙaramin bayani ba ne, akwai bayani sosai akan shi, saboda kun san yadda forex take. Akwai trap da wahala, akwai trap da yawa, akwai kuma ɗan wahala gaskiya. Amma in dai mutum in Allah yadda zai yi haƙuri, ya yi haƙuri ya dinga practicing, yana maimaita abin da aka koya mai, yana ƙara bincike, in Allah yadda shi ma zai samu abin da ya samu. Sannan kuma ko da a ce wai ka ji wai baka da kuɗi, ka yi ba za ka iya koyon trade ba, waye waye kar ka damu, ka koyi trade. Za ka iya samun kuɗaɗe da yawa ba sai ka sa kuɗi wai ka yi funding account, saboda akwai yanzu wani bai da kuɗi sai ya yi funding $10 ya losing, $20 ya losing. Gashi wahala ya nema kuɗin nan, ya sha wahala ya nema kuɗin, amma sai ya yi funding $10, $20 ya ta wahala, ya rasa ma yanda zai ya ce shi ya ma fasa forex din saboda wannan abin. A ne ba ba ku ka fasa buro. Akwai yanda za ka samu kuɗi, yanda za ka yi trade na capital, manya-manyan capital kamar $10,000 karanci kenan, zuwa $25,000, $50,000, $100,000. Wannan duk za ka iya samu kai trading da shi in Allah yadda, saboda akwai full farms kamar funded traders kenan. Akwai inda za mu nuna muku yadda za ku samu funded account, wanda in Allah yadda ba za ka ma siya ba ma siya za ka yi, baka ce wai za ka siya irin kamar funded account 100k ka siya shi $500, ka zo ka kasa fasin din challenge ka yi asara. No, in Allah yadda wannan za mu nuna muku yadda za ka samu funded account kyauta. In Allah yadda in dai ka iya trade, in Allah yadda za ka samu kyauta, kuma za ka yi da cin izinin Allah in Allah yadda. Na sallama dai, na bar ku lafiya.